25 kai kira shekarun sace ya'yansa bakwai matansa sadaya shekarunsa 60 da bayan wabati ilan yawar madina sai yin mafarki da annabci gabana sannan ilan ya sake dawowa madina ya kira sallah barwa suna kowa yana tunanin ya dawo madina su zai alamar shi da zan maka kai shi ya shugaba tsanani na masu shanni ya shugaba ka bani gaskar alkhairi ya shugaba ka zura ka da kawai sirri dai sarki ya kuɗi a tsakanin zama da rawar Jambar hamdi ina koke wa sarki ya bani damar da ina koke baki da tuka nike yi cikin murna da sauki wani kuntuwa yana koke daidai ai ta suke dan ma'aiki rana kan su zakiya alamun shi ne da zan kada ke shi yawa kan su zakiya